From Kaduna, all black, kaman Dracula, cinye su saura. Kai, dan zo. Kaman cassava, su nema tuba, if not su sha azaba. Yau da gobe, wata rana za a saba, don flow ina big. Yan nan za ka shiga ka kira mun Fatima. Kama zo mu ka taɓo ni in ma clean ka fita kana warin omo. Cina ya zama dole, I don't have to pay for promo. Shekau, haka, haka. Kai lau ka zo wurin ƴata kuma kana shan taba? Tabbas ni ne. Tabbas da aka na ni shan giya ne. A giya kake sha dama? Lokacin da aka yi ni prison ne. Ka prison ka taba shiga? Tabbas da na kashe wani. Kai wani ka taba kashewa? Wa ke ne ka kashe? Da na sheƙe baban budurwata ne saboda ya hana ni auren yarsa. Yana ka ji tsoro. Kana zuwa. Cause I just murdered the game. Sai dai su ɗauko makara. Kaka ƙara kaka AB ne ku ƙara ƙara. Ga wuta ga kankara. Freeze them like kifaye. Samu guri ka zauna. Baba kai ma ka tsorata ne ko dan kan aika ka. Ba tsoro na ji ba. Ai da ma kalan ku ya dace a dinga ba mu aure.